Sintiras bata datti sayyidi sadati ya sidil warakai ne ya aliyu haidar lambai ka wasa adai godiya kun mumina sayyida hasken raina mamar mu dubi dona tausaya mu hawaye sai dai na dawo aliyu gaban ka jawo ni kai iso da abun da na kawo kai lamuni ka mun gudi ya aliyu haidar lambai ka wasa adai labbai ka ya alzaki kai ne makamun aiki muhammadu sarkin yaki mai san iso kamar nuni sitirar kowaye mai jibantar bebaye kar hawaye su dinga faranye kai lamuni kan samu ya aliyu haidar lambai ka wasa adai da kai anani yake da kwatance in kunti maula haka yanzu fa haza aliyu ni na amince maula sayyidi alin kamar kawa zai kai ka a ani dai ina wani gaga na lallabo a san albarka in dai boko ne sa'i ya aliyu haidar lambai ka wasa adai a yakin kai barna ji gwani na ya bibbille kayukan arna nasara a gabansa ta kwana ina jarumi kamar shi ci dubu kawai sai ce to walidu dan mutu bata da yake to abdullahi bin jamil sun kusanto sun ji jikin maza alin ya aliyu haidar lambai ka wasa adai aliyu haidar kairun nas kare mu jinnati wannan kai dabba'i akan mu ne kaidin umarnin Allah ne a soka tilas wajib ne wanda yake ko za ya gane shi rufin asirin daki ya aliyu haidar lambai ka wasa adai sa rabu ko yaushe na bi ka bashin zance karma dai ka ce ka dace in ka ki alin ka ki su maula ya kaɗara kowa duk ashabu kai darawa domin kai ake nunawa ka fi kowa gwani sa'a ya aliyu haidar lambai ka wasa adai shugaban dukkan mazaje kaunar ka wajib a kiraje komai na da kai gaggaje dan karana ta dawo ai gaba dai
yaya hammu da gammu sai Alhassan Hussein su bamu lamunin kake nan ne ya Aliyu Haidar lambai ka wasa adai aya namijin da babu kamar shi tambayo zamanin saka ji shi da sun gan shi sai gudu ba haushi ya cire kan magauta ne karya sai musu gwalo abi dalhadal hatu da ya kulla abu kuma ya jira kai kallo yadda dai maza ke yakin ya Aliyu Haidar lambai ka wasa adai cikar imani madalla Haidar Aliyu ne zikirillah shimfiɗar ɗa haka fahalullah shi kaɗai ne ya hau alin dai asalin Ali ya Ali bawan Ali ya Ali na gidan Ali ya alin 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 ya Aliyu Haidar lambai ka wasa adai dole in durkusa maka babu Abu Dalib na ta maraba rabbana ya gaggaro haiba ni ko in tayo maka baiti na takaita Imam Ali ƙara yi mini gata addu'a ta a ƙara ɗaga ta sarkin yaƙi kan gano ne